maraba ne zuwa tashar Hausa Room 24 TV. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Gwamnatoci da ƙungiyoyi a Najeriya sun jima suna yekuwa akan muhimmancin dashen itatuwa da hana saran su barkatai, musamman a jihohin da ke fama da gurgusuwar hamada. Masana dai sun bayyana cewa Najeriya ƙasa ce wadda a tsawon shekara ba za a rasa nau'o'in itatuwa ba da idan aka rasa su za su rayu. Kuma duk da yake wasu lokuta ana dashen itatuwan, amma jama'a na ci gaba da fuskantar matsalolin da gurɓacewar muhalli ke haifarwa, kamar fari, ambaliyar ruwa, zaizayar ƙasa da makamantansu. To ko me masana kare muhalli ke ganin yasa ba a samun biyan bukata a wannan haujin? Dr. Ayuba Dan Asabe Umar masanin kare muhalli ne a Najeriya. Ba za a samu biyan bukata ba, saboda gwamnati abubuwan da gwamnati ta zauna tana yi duk shekarun nan white wash take, irin a samu kwarmata ko a jika a shashafa ga wuri ya koma hori, amma kai ka san ba hori bane wannan wurin. Kuma ta samu abubuwan da za su maye ma itacen da ake sara, maimakon itace ya zama to akwai gas ko kalanzir ko makamantansu wanda za a iya sarrafa a yi amfani da shi a yi mana da huwan abinci da sauransu. In ba haka ba, duk wani yekuwa da gwamnati za ta yi, duk wa abin da za ta yi, bai yiwa tilas a dafa abinci. To ya za a dafa abinci babu makamashi? To ko samar da wadatattun abubuwan da kan iya rage saran itatuwa na yiwa ga jama'a? Suna samuwa idan waɗanda Allah ya ba shugabanci sun yi tsaye suka aiwatar da abubuwan da ya kamata su aiwatar tsakaninsu da Allah. Ai ba don ba mu da resources ɗin bane, ba wai babu kuɗin bane, ƙarya ne. Mu mun san ƙarya ake yi. Tunda muna cikin gwamnati su dai kimanta su yi adalci. A tattare da hakan gwamnatoci na ci gaba da tinkaho da cewa suna bayar da muhimmanci ga dashen itatuwa a jihohinsu, kamar yadda gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ke cewa. Wannan jiha ta mutu lokacin da Allah ya shigo da mu, shekara 7 muna cikin shekara 8 a halin yanzu, kusan kowace shekara sai an yi gangami an yi yekuwa kuma an ba da umarni cewa kowace karamar hukumar mulki ta je ta gudanar da irin wannan shiri na dashen itatuwa. Lamarin kare muhalli ta hanyar dashen itatuwa a cewar masana muhalli nauyi ne akan kowa, kuma hakan bai rasa nasaba da wani kawance da kungiyar 'yan jarida ta Najeriya reshen jihar Sokoto ta yi da gidauniyar Mai Koli da wata cibiya ta kula da kare muhalli ta Afirka wajen daddasa itatuwa a makarantu 50 a jihar Sokoto. Sai dai abin dubawa anan shine yaya za a gujewa irin matsalar da masana ke gani ta ana dasa itatuwa amma ana fuskantar matsalolin gurɓacewar muhalli. Dalhatu Abdullahi Safiyal Magori shine shugaban kungiyar 'yan jarida da ta yi kawance wajen wannan aikin dashen itace. To mu da muke bi muna sa ido ga al'amuran da wasu ke yi, balantana ma abin da muka hito da su da kanmu. Ai kaga kenan in mun ka bari bakin wuta mutu a hannunmu, ai ko mun ji kunya. Saboda haka baya da za a yi wannan abin mu yi wasa da shi, mu sa ido shi lalace. Muna ciki tun farko kuma za mu ci gaba da zama ciki ne har ko da yaushe da Allah. Batun gurbatar muhalli dai batun ne da ya ja hankulan kasashen duniya da dama, wanda kuma ake ta fafutuka wajen ceto muhallin daga ci gaba da gurbata. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.